ilangoro to apada pada le sore muni se to ni na na ye wa ma dia la biyoja ton ko muni atina aske inde aye ge na imani ka jama apada pada ko muni pata se tun tan na ro di sunu mo kamande na emini ibono no kamande pa ka to konna yade ala ki biyoja ne atina ge na mane atina imani ne ما قلنا ان اليوم ادوار جان منار اني راوب او رحيم هو راوب او رحيم ذلك جان منار ايمان لا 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 وان الله بكم لراوف رحيم وهذا جان منار اني رجنا انزل الكتب وارسل الرسل لهدايتكم هنا جان منار اني اني رجنا النبي ما ناني ما رجنا اترا na kwalan na ye bakiti pada pada shi to kata ayi sura na itene shi to inde sun kage kom inde ne ke sun ga konna wala mi yaktafi wala mi yaktafir ala ma nasaba lakum min al hujaj al aqliya dan ga den rafaima da jan manar ka ide na manar wani no ayi sura da gumo a tigi da gumo tigi to na ga wani ay da jan manar sun gije ni fota adua ajewa sheto ajewa sheto ajewa sheto a sheto jirma wa ini kan ya ko ito da bungo wa tigi da gidi tigi na wa ga ga yana mara yare ka babu mun bodan da yake kuma ni kan yan kam na ko da na batan kan na riga ne tara a sheto to gamma yama ga dan ga ko dan ka gamma a tun dai ka kunna na ko ta ne an ga mama shi dan ne an wa ka wani dadi na lawa mai ciya mu kushi daga yayi tuce shi na tani ha wani gaban kan gamma ke ya ga shi ko amma ka ya fa fa da na benin na wada ga daga shi dutu bugo na tabaya apena ga na tabaya ka cham du bugo ne fada na tabaya ba mono bade ga daga je ti ga fara na ji tala mi an kun gogo ma to amma bu ko mu dai ba sa ta bana bi ko mu ka dede da ni ga je ka da bu ko mu dai ga jama na rana ya na to to ga jama na rana bu kan bu ni mama ni na na ta na in fa ka kale are ya kan ru kuru ala ga tani ye ta ka aje fara nana wasu wani kuma lakum an la tunfiku fi sabilillahi walillahi miratu samawati wal ard to ga yan manar tabani ay shay yamna'ukum min al infaq fi sabilillah wa fi ma yuqaribukum min rabbikum wa to adace wa tabau da ibn adam ani na tababa makka ka boyu ka ba nama na tabare na maba fanganan na lawani ma ko na blanare annama ado wuce rubu mu wuce na mama ga mace ana magare je bana ga ado ayo je ni a tafa da lage ta mai hawa da ti she ma ini ma aba man sura na ga kare na mana ni a kike rubu mu je imani go na na la kai ta ne wuce a she ma ni a kaje da je bana ga ta ya dan mo na rake ta ma ko na bala na rake a kire ibn adam alawa ni a kai lage ta ne fi sabi ne la ko ni tsaran a she bu ko mu je je wa ni dan cuna ne ne boke falana de ga de yana mona yarma to itani de ga yana lawani a tije lai kanana tigur a tije lai tije na maka wutara gina maka wutara gina lama to kudi ka ko da ta to wani wa ta tago ta rawa ne bo yana ba na maka wutara no a tara de gina ka gina ne bi na ka ta wa ama ini itani ne ba nango itani ne ba nango salawat ne ba nango alkun de ga yana mona raje do tamma ini ne bana wonko tara aren dia na lo go suno ron dia tara ne bana to ama wa eja eja gina maka wata ko bana ya da ma ma ngam shi eja na dalan gina maka ko tara ni wa ba to mutu ko bi sai na sako ku ne ko ko da na gina maka ko tara ku ganda ga dai ne da wa ama da bu ko mu dai gina fada fada shi ti buru ama da are a to yo da sun tikan ta masu ba aman ce mu sai ran ga dai mu ne ara galle da uro ne da rutu ba kita ke shi da ko ban fane ti ama are dan ga da kauna an ta mane bugun ga dai fabriki da dan kan mani to udan ka tuma ji ko ko yin kan ayona udan kai kai daga ga ga mu ne ara an yi da ayona na fa tankin ta man kan na ce ci je kun fadi ne ce ci ne gidan aido a sai an ga ya san sai ta ci sai an mana idan a fara ga ina mata ta ko na su ne ushe ona ga jage da ka jere manara an gida da duka dan inda dinga dai ka bayar ka ne da ayyo lama ko ti faga jere manara ga ta na mu ko ka diga ngena ko ta ya ake koro gano a sanje sare kon ko buri a je sare bu kon kon go na na to ga no kuru ka ga da hali bu kon kon ta mi gi go hali bu kon kon ta mi ga dan gi go ma ko lan wa ga jage ya ga bu mon ya ru ka ti koro a je ngone le go ko ti faga jere manara ga ta
adanti ya gersu no bari ba tebun adara ga daga mana ka bayo ko dan wage na mana amma a fago suno a wurin bijingiri a da to atire a to mai turu a to alwa ne na cikin mai to ruwa dai sai da ta fara ga o ti saka jigin mana ara go tara kala ma ji yawa ki ne je wani akwai to mutun ko biyo wani o ta ka fara uti ne a e ko je ini je ka da bu ko mu dai ba za ga jigin mana ara go tara mana o to bu ko mu dai wani shi na da bu ko mu dai jina lawa amma ejen mana ara ku taro ko jina tuje taranga ya fara ge fara tsako da bukon mu dai isumma to ga jan mana ara ti tabato na ko lan na ke ka ne la ti tane na li ti shadi li lai da bukon mu dai isumma na idi sawa ita ne dai ti na inde a ti na bazawa hama ina mu saka da ti wato ti awa ne ita ne dai ti na bazawa ti ka ge lai na kangana ti bugu na ga san kai mu jinale jan ne dai balawani bari ba fide ka ne mana ra la dik kidi na sala to ma to a te ba ka ga lana to ita da wuta ci talai na imam fakhara na ratuwa ne to fa ta mutun fa tura tuna fa hala ko da mutumu ti in sa ka fi to a te la imam fakhara ta ratuwa ne to a te ga ita ne da ni da san a ti ni ci ci alai na da re wa ko le ba jika tibi kana kafani ni inerite wauci mata jika tv da sa kana kin nan ke sanna kana go dun ri to na yo ga woni ka ke tani ka aje na to wushe chi man ba she fatsa na kitim na kan ran ya ke tani la to ma ko na bala na ki yo na da tin duniya dini ma Allah ga tani gibe na shi na ka kare aljan na ni kaje ma ko na bala na ke ta bu ko mu je ya jan mana ran ta bu mana ayan de riga ta mun de maka kabaja akan bo fate maka dare mu dai annabi isa habi mana ni na ayan je arga ashe ta mun dai gina maka safare na dare mu dai bace tsala a cangin da majide kuma a cangin da majide na dai da bu ko mu dai isin ma to la sai dina abubakar ran na ayan je arga a ta do ayi karen dai a ba cangin da ma ni dai bu sunni kata a je karen dai a ba cangin da ma ma bu sunni a kar khadija wal akhrija na la khadija kuni je kamiyo da sumpureni wa to na yene ko nara na lawani la yasawi man an fata fi yi ko bile le fata wa ko tala to da yan mana da tiyo ti yana lawa beram baje tam de bane da fata makka ma fata makka tam de be titi ne makka ma bi mana wa tam de be titi ne makka ma tam de be titi ne makka ma gona ma de fata mbo gona ma ke ko da ulugunguni na a fara ta mun je ga nan maje sabak do mani to bu una tsira do non ka a ga kuta yo je nan bana ma bashi ne kuru kuru shi ne kuru kuru na ba lo to na ga je ga mun yara na yo una da da bi de bace ta ga change nan ma akan ka ba kana tine na kana na kana nan ne bi a sabo tara na ko Allah ha ta ne na yi fi sabili lai ma wa bane ka ba fana na da ran ba de bace sabo tara ne yawo ta mun de beti ne maka bu mota nyan kama bere ba ko ta ra ne aka ya tan diba na ko ta la be ta ne ma wa nan bu de ka ba fana na ya jar mo ne ara na daga la ya sawu ma an faka yi ko bi faka wa ko ta lo ay la ya sawu yi fada man an faka ma lohu wa ko ta la al ada ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko bi faka yi makka ma man an faka ma lohu wa ko ta la ba da fata yi makka to da bana zo to wani wa inde kaga aya bu ko mu dai za ga mana dai za be dan dai bace sa ba Allah be tane alayhi sabilillah a sago tarana annabi na akan ka mun dai gina magana da ukuru ko ni ana da ulugulugu ni mani wa kaga tan bi ni to bi mana ba shi ne da ka san kan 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 a wuda aka mun dai na jigon zawani ba ti ne maka gungu na da mun dai ba zai fi sabilillah dan da dai inde akwa inde ba tafsir ba da makka da mana wa innama kanat nafata qabla fatah adam wa anna hajat al islam ila al jihad wal infaq kanat ashad wa adwa ka ga tan de mani bo da ban shi ne dare na shi ne gita ne mai ni kan ku huta mun dai maka ci tinye bomo ko mu dai za na ba na za ba mu ne amma ka ba sana sana da rai mai ba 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 la ti tan ka tan le na sabu ta ma na bere mede ba ti pa kan yang kan ma wa ka ba fa na fa na na adowa ti ti ne ma ka bo ma bere ba pa ge na ma fuwa jan
kina ma ke ko da ulugunina ba ngana ta sarado aje bu ko mu dia solama la na bana lawa dare mu dai ba finance ta ne a fago tara ko sabone ma ne ba ya lada wone ko jogo wu mu dai batije kan kan